makaranta. Zunubi da sabon Allah suna cike da shi'umci, sukan sa ka da na sani, ko su ja maka hasara, ko su hana ka riba, ko su mantar da kai wani alheri, ko su zubar da girmanka, ko su bayyana aibinka, ko su jawo rinjayar maƙiyanka a kanka, ko su tozarta dukiyarka. Gashi kuma suna ja maka fushin Allah da tozarta a cikin jama'a. Nisanci zunubi don ka zauna lafiya. Ba matsala ba ne idan kana bin Allah amma baka samu biyan bukatarka ba. Tabbas wata rana za ka samu. Babbar matsala ita ce, kana saɓon Allah amma yana baka duk abin da kake so. Wata rana idan ya damƙe ka, ina mai karɓanka?